A fito ko mu yanke yan nefa. Yan wuta ne. Ka ji banzawa ba yan wuta ake cewa ba masu yankan wuta ake cewa kai kana da matsala. Yan nefa ne ba wa. What? Yawa barka dai. Yawa, baba. Yan nefa ne baka ga diresin din mu ba. Ai ba sai ku yi bayani ba. Daga nan ku na gane nefa ne. Yawa, nefa. Ai mu hauta ta ishe mu ma. Ai muna shan wuta yaro. Muna shan wuta. Allah saka da alheri. Wa za dole a dan kashe wannan wutan ta ishe ni. Baba da alama fa ba fasin kake yi kuma ka fi wata 7 baka biya kudin wuta ba. No ne ake bi. Kuma baba kowane wata daya abinda wutan nan gidanka kake sha 7,000 kake sha. Ka san gida da kamfani ai dole. Ya sha wuta 7,000. Kuma duka yanzu za a yi lissafi ka biya kudin wutan nan naira 5 in babu ba za mu ansa ba baba gaskiya.